Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan tasha mai tarin albarka ta Bahaushiya 24 TV channel. Tasha ce da ke tiritirin kawo muku labarai sahihai domin ganin an gudu taron tsira tare. Yau ma game da wani zazzafan labari kamar haka. Shugaban kungiyar ta'addan nan ta Boko Haram Abubakar SHEKAU ya rusa ihu saboda matsin lamba da yake samu daga dakarun sojin Najeriya. Ga cikakkun labarin kamar haka. A ranar Talata ne Legit NG ta wallafa cewa a cikin wani sabon sako na ɗaukan sauti an ji muryar jagoran kungiyar ta'adda ta Boko Haram Abubakar SHEKAU yana rusa kuka yana neman kariyar Allah daga sojojin Najeriya. A 'yan kwanakin baya-bayan nan rundunar sojin Najeriya ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare tare da samun jerin nasarori akan 'yan Boko Haram musamman a yankunan da ke gabar tafkin Chadi. Cikin sakon ɗaukan sauti na tsawon minti 1 da daƙiƙu 22 da jaridar Daily Nigerian ta saurara, an ji muryar SHEKAU cikin harshen Kanuri yana neman kariyar Allah daga wutar da sojojin Najeriya suka kunno masa. SHEKAU ya misalta matsin lambar da sojojin Najeriya suka yi masa a matsayin aikin shedan, lamarin da ya ce shi da mabiyansa suna cikin mawuyan hali a wannan wata mai albarka na Ramadana. Inda ya zaluncin sojojin Najeriya ne, to ya Allah ka tsare mu daga sharrinsu, ya Allah ka tabbatar da mu akan addininka, ya Allah babu abin da muka sani kuma babu abin da za mu iya isarwa kawunanmu, kai ne mai jibintar lamari ya Ubangijinmu. Mun ƙaurace wa izala saboda mu yi addininka na gaskiya, mun bar tijjaniya saboda mu daidaita akan tafarkinka na gaskiya, mun barranta daga shi'a domin yin addininka na gaskiya, mun bar iyayenmu da 'ya'yanmu domin mu tsira da addininka na gaskiya. Saboda addininka muke yanka wuyan bayinka da wuƙa, amma a yau suna ƙoƙarin sauya mu zuwa wani addinin saɓanin naka. Ya Ubangiji kai mana rahama domin falalar watan Ramadana. Ya Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah ka ba mu nasara akan maƙiyanmu, ya ku 'yan uwa don Allah ku yi wa Allah biyayya, ku taimaka min da addu'o'i ta neman kariyarsa. Ya Allah ka ba mu ikon riko da Alkur'ani. Allah kai ne mafi sani, tsira da aminci da tabbata akan annabinka, kuma dukkanin godiya da tabbata a gare ka, SHEKAU ya faɗa cikin shashsheka. Wannan shine ƙarshen masifar da shugaban kungiyar Boko Haram ya fuskanta daga dakarun sojin Najeriya. Ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun zafafan labarai a nan gaba. Mun gode.